Shin ka taɓa tunanin cewa jikinka yana yin abubuwa masu ban mamaki ba tare da ka sani ba? Yau za ka gano abubuwa guda 5 da za su baka mamaki sosai game da jikin ɗan Adam. Na ɗaya, ƙwaƙwalwa tana iya samar da wutar lantarki. Ƙwaƙwalwar mutum tana iya samar da wutar lantarki da za ta iya kunna karamin fitila. Wannan yana nuna irin ƙarfin da ƙwaƙwalwarmu take da shi. Na biyu, jini yana zagayawa cikin jiki cikin sauri sosai. Jinin mutum yana iya yin tafiya a jiki gaba daya cikin minti daya kacal. Zuciya tana aiki ba tare da tsayawa ba tsawon rayuwar mutum. Na uku, idanu suna iya bambanta launuka miliyoyi. Idan mutum yana iya gane sama da launuka miliyan 1. Wannan yasa muke iya ganin duniya da kyau sosai. Na biyu, fata tana sabunta kanta. Fatar jikin mutum tana sabunta kanta kusan duk bayan kwanaki 27. Wannan shine dalilin da yasa tsohuwar fata ke zubewa ba tare da ka lura ba. Na biyar, jiki yana samar da zafi kamar wuta. Jikin mutum yana samar da zafi sosai, har yana iya dumama daki kadan. Wannan yana faruwa ne saboda aikin da jiki ke yi a ciki. Subhanallah, jikin ɗan Adam cike yake da abubuwan al'ajabi. Idan ka ji dadin wannan bayani, kada ka manta da like, share da subscribe domin ƙarin irin wannan ilimi. Ka rubuta a comment, wanne ne ya baka mamaki sosai?